'yanci da kuka gani masana sun ce itaciya ce da jini ake shayar da ita, da jini ake shayar da ita. So in dai daga kwali ne da Allah kawai wanda ya kare min magana. Amma idan a fito ne ba za a dawo ba sai da 'yanci, wannan ku kira ni. Ba wai a fito a je a dawo an jima ba, a'a wannan ma ku kira ni. A fito a tafi a je a dawo da 'yanci a kira ni. Amma maganar a fito a je an jima a dawo ku daina kirana. Kwali kuma wanda ya ga dama ya daga, wanda bai ga dama ba kai ya daga, wanda ya san amfaninsa shi ya daga, amma wanda bai san amfaninsa ba ku kyale shi. Shekaran mu nawa yau, kullum kwalin mu ke daga, maganganu muke yi. Kun manta irin yanayin da muke ne? Muna tsakiyar mugayen azzaluman shugabanni ne wanda zuciyarsu a kekeshe take. Mutanen da sun yadda mutum 1000 su mutu akan su ci gaba da mulki, su kace daga akwali. Mutanen da in za a hau mulkin ma ta'addanci kala-kala raga ana yi, su kace daga akwali kace wasu tausayin ka. Duniya kake nuna su da duniya abin da suke so ka kasance a cikin.